kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki da zuciyata ta kice ke nake sotawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki zuciyata ta kace kai nake sonawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki da zuciyata ta kace kai nake sonawa. Farkon furci na gare ki soyayya ta kama ni, zo ki tarbe ni sahiba ta ban so ki guje ni. Ke nake kauna daga zuciya nake ta bayani, zuciyarki bari in baki soyayya ce ke nake kaunatawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki zuciyata ta kice ke nake sotawa. Zan yi mazancen so karkace na kika, ko fagen aure lallai sahibi kai na ɗauka. Kan rike alkawari ni ma hakan dole na ɗauka. Na rike ka amana ba zan bar ka ba, mai suna kai nake kauna nawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki zuciyata ta kace kai nake sonawa. Kuna dare gare ki so ba zan dainawa ba, haka zan so gayyace ni da je na gaba ba. Ai batun bai komai aure ba za mu rabe ba, zan ji daɗi aure da wacce nake so an yi ke nake kaunatawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki zuciyata ta kace kai nake sonawa. Kiyo furcin so gare ni ban so fa kiki da zuciyata ta kice ke nake sotawa.